Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon namu ne insha Allah zan nuna muku yadda ake hada thumbnail mai kyau a waya cikin sauki ba tare da ka sha wani wahala ba. To kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel din, kar ka manta ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa wanda daga zarar an daura sabon bidiyo da a sanar da ku. A kasancewar muna da youtubers da yawa wanda da ga wani yayi creating bidiyon sa mai kyau yayi komai, amma thumbnail ɗinsa ne da ga bai kyau ba, ya sa wannan ya ga ya zama wani iri thumbnail din. Wani kuma thumbnail din ne ma gaba ɗaya bai iya hadawa ba, kuma kasancewar thumbnail na daga cikin abin da yake kawo viewers a bidiyo, to shi yasa na ci dan muku bayani yadda da ka hada thumbnail a cikin wayarka ba tare da ka sha wani wahala ba. To kai tsaye bari mu fara bidiyon. To kai downloading din application din, bari ne downloading sunan app din Lab. To kamar da kuke gani gashin nan ma fito mu a sama. To already ni na yi downloading din sa, to kai open. Bayan kai open, a ɗan sama nan da ka shiga nan wajen da kuke gani. Bayan ka taɓa shi, ga nan da aka sa image size din nan, sorry, da ka taɓa kai, sai ka danna inda aka sa custom din nan, sai ka zaɓi size din, gashi nan YouTube thumbnail size din image din. To wannan goge wannan rubutun. To bayan ka ya dawo haka, to sai ka je sai ka dan dauko wani hoto, ko a opera ne ko a wani hoto na studio dai hakan nan dai, ba studio na waka ba, na YouTube setup. Aka shiga, to bari na saka ku gani. Kamar irin wannan akan nan. To sai ka danna to yau, bayan ka saka wannan sai ka zo nan wajen, yadda kuke gani nan, ga nan da aka saka shapes din nan, wannan kenan. Da aka shiga inda aka sa shapes din nan, ka ja wannan haka, ka dai ƙara shi dai zama ya cike wajen. To sai ka mai da kalan sai dawo baki. Bayan ka yi mai da shi, ga wani waje a sama a cikin wajen da aka sa opacity din nan, to sai ka wannan ɗinsa, wannan bar shi a 50. To sai ka danna don kawai, na kulle shi. To sai ga nan wajen da aka saka alamar A din nan, da aka taɓa wajen, ga wani wajen da aka saka plus, an sa text nan a gefe, ka shiga. A ƙasa ga yanda aka sa edit nan wajen, da aka shiga edit ya ka goge. to sai ka rubuta duk abin da kake so. Yanzu dai bari mu haɗa wani thumbnail ku gani. A ɗan saman nan wani wajen da aka sa TT ɗin nan, T capital letter and small letter, sai ka taɓa shi.
automatically rubutun da ya dawo capital. Ka danna good, ka ja shi, ka ƙara shi ko ka rage haka, ka bar shi a nan. To ka bar shi yana kan sanke ne, ka yi gefe a ƙasa. Ga wajen da in da ka canja kala, ga kalas nan daban-daban, ga ja, ga me, ga kowanne dai. To wannan bar shi a fari. Da aka zo ga nan da aka sa style din nan, da aka mai da shi bold. Okay, good. Ga background, da aka sa masa background ɗin, ga shi ma background ɗin akwai su kala da kala. Hakan nan, bari na sa baki. Kai gefe. Ga wani wajen da aka sa shadow nan, aka shiga shadow. Ka sa ga baki, shi ma ga suna kala da kala dai. Kuma wani bayan ka gama ka danna good. To dai ga dai sauran abubuwan nan dai, da abin da ka sa. Ga wajen font nan, da ka canja salon rubutun nan, ga sunan kala da kala su ma. Ga wajen size na position yadda kake so ya zauna komai dai. To misali haka, da ka sake taɓawa, ka view edit. Wannan sa make YouTube. Abin ya kasance duka kar ka yi rubutun lokaci guda, ka dan ba da wannan in ka after ka rubuta how to ko kuma yadda ake, ne ka zo ƙasa ka sa kaza hakan nan dai. Bari ku gani dai. Shi ma ka ƙara shi, da ka ƙara shi. Shi ma kai bold ɗinsa. Shi bar na canja masa kalan, bar na sa an dai rubutun kana so nan wajen ya fito ja ko nan wajen ya fito wani kala nan wajen. Bar ku gani, for example a ƙasan nan ne ga yanda aka sa wani yanda nake jan nan, to da ka yanda ka maka to iya nan kalan da ka sa dai fito. Ni bar na sa a nan, sa wannan ja. To gani, kun gani iya yu din ya fito ja, top din ya fito fari. Wa alaikum salam. Kamar da kuke gani. To kuma ina so make din ya fito baki, shi ma da ka ja shi daidai wajen, ka sa baki ko ma wani kala ne dai. In shi ma ja ne, ma wani kala ne, to bari na bar shi a farin kawai. Bayan ka gama, to shi ma gashi nan dai da ka sa masa background, kuma da ka bar shi haka. Bari mu sa shadow, bari a sa masa baki. Mu zo nan wajen ga 3D shadow din nan wanda dai fito a ta ƙasa kenan. Wannan sa kamar da kuke gani. To ka sake adding text din nan, kar ka yi su duka waje ɗaya. Thumbnail shi ma ka kawo shi kaɗan, wannan ɗinsa. Shi ma bari mu sa masa abin da aka samu wa'ancin. (3D shadow). Bari mu sa masa background shi ma. To kamar yadda kuke gani, sai to yanzu idan kana so ka saka hoton haka, aka zo nan da aka sa import din nan, ko kana so ka saka hoton wani abu dai hakan nan dai,
ka danna good, wanda kuke gani ga hoton nan. Yawa, ok, kamar yadda kuke gani, bari na sa shi a gefe hakan nan. Yawa, na manta abu ɗaya, bari na adding text on Android or on phone. Shi ma dan kawo shi ƙasan nan, shi amma zan rage girmansa. Musa Vault Italy, shi ma bari a sa masa shadow. Bari na canja kalansa shi. Kawai sai kai saving ɗinsa, ga a sama na an sa alamar wajen saving nan, bari na nuna muku ku gani. Kuke gani kawai in ka taɓa save as image ko save to gallery, to shikenan ka yi saving ɗinsa.